Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da shan ruwa. Da farko dai bari in yi magana da mutane. So, dari da jama'a in zan magana ko ne magana ce a'a ba na son zaman lafiya na fi ba haka bane ba. In dai za ka faɗi gaskiya ne ake faɗan haka. Amma in za ka yi wani abu makamancin haka ba wanda kuma ba na faɗa don wani ya jawo shi. Ni ban taɓa faɗa don in tada hazo ba. Ban kuma faɗa dan wani ya dubi feji na ba, abin da ya shafi ke da feji na. Ni ko da yaushe feji na a cikin godiya Allah yake. So ko ba social media za mu yi magana a inda ta dace mu yi ta. Abin da ya bani haushi shine wai yau a ce mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba cikakkiya yadda take, wai shine za a dinga amfani da shi, wai ana cewa wai akwai wasu wanda iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wa'annan kuma wanda ake ga iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wani ma ya rubuta Qur'ani, wani yana kan rubuta, wani ya haddace izuzzuka, su ne almajiran da ake faɗa. To jama'a dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa ko a jikinsa yana dariya, yana ganin shi yayi daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne, in ba karatu ba, ko karatu daga ga ana kai yara can turai, rashin makarantun ne anan wallahi. Amma in ba karatu turai ba uban da zai so a ce ko uwar da zai so a ce wai tana kwana a gida ba yadda tana can tana wani abu da bata ma san menene abin ba, wai sana'a ta rufe ta, ko kuma wani yana nan shi in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yadda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake, kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ki gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asara haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na an kai ni irin makarantar nan, da safe naira biyu da ɗaya sile biyu da abin sile uku ne, da rana naira haka, da daddare a abinci a gidan malamin mu ci. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci bane ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata bane, da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar nan akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekar satin da ya wuce na kai matata ta gagun, na tsaya a gun a nan yar kwaɗi makarantar malam Sha'ibu, na ce mata kin ganan, to a nan muke bacci, kangon bola ne mai kallon mu, za mu tashi in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai, in sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7-8 ba, lokacin da aka fara kai ni wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda me a tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa? Ban santa ba, amma kawai aka kai ni, kuma na je na ga amfani, na gane a'a so ake yi duk wahalar da dan in san me addini. So mun sanya take, ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi, shi sa ba za mu kyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai yadda kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi ku yi wannan abin, in suna baku kuɗi a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida a dinka dafa musu abinci mana.
abun kunya so kuke a bar yaran nan su koma suna rataye bindiga, tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu 'yan shekara 10 ne suke kidnapping din. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim da mu ake amfani da celebrities ma ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu sarrai da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba. Wani ragowar duk ɗan gidan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wai mutum wai yana gaya ma wai ya aka haka. An haifi yara ba a san yadda za a yi su ba. Ina ruwanka, ƙasan nan ce duk abin da ya shafi ɗan ƙasan nan wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda ka ga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai tare ka ce ma bai da abin da zai ci bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'ar yana ɓoye kuɗin baya taimaka wa mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai yi. In ba za ka iya taimakonsa ba ce tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullum sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku yi irin nata, wata baiwa Allah an faɗi sunanta amma ba sinafa, aka ce da ta tashi ta ga almajiran ibar su ta je ta wanke ta sa su a makaranta. Haka ya kamata mu yi. Ko mu ɗin da muke ganin mu girman mu ya ko mu mun taso cikin aminci ba za mu taɓa yin ƙasƙanci ba, to abin da za mu sai mu dawo, sai in za ka kana da burin haifan 'ya'ya 10 haifi 5 ɗin ebo 'ya'yan wasu ka sa. To baka taimaka wa mutum a rayuwarsa ba, ka ƙyale shi ya yi ta. Kai da baka haddace izu 1 ba, ba a ce maka an yi asarar ka ba. Kai da baka haddace ko sura Fatiha sallan ma ya sani in kana yi, ba a ce an yi asara an rasa yadda za a yi da kai ba. Sai wanda yake yana da wani kullum yana cikin ana karanta Qur'ani yana cikin karanta shi za ka zo ka ce wai an haife shi ba a san yadda za a yi da shi ba. Kuma in ban da rainin hankali, kai ka isa ka hana kaddara ne? Ka isa ka yanke rayuwar mutum a duniya ko ka hana shi zuwa duniya? Wannan hurumin Ubangiji kuke shiga. Za a iya gyara almajirci na yadda, amma wai zancen a hana baka isa ka hana ba.